Yawwa, yau mun zo mu sa gasar rawa a tsakanin matan Kannywood, a tsakanin Momee Gombe, Nafisa Abdullahi, Rakiya Musa, sai kuma Maryam Yahaya. A cikin waɗannan matan Kannywood ɗin za mu tsaya mu ga wace ce tafi wata iya rawa, domin a yanzu haka mutane da yawa suna tantama akan cewa wasu da yawa daga ciki ba su iya rawa ba. A yanzu haka za mu tantance mu tsefe a cikin wannan gasar da za mu gudanar a halin yanzu, kamar yadda a yanzu haka za mu fara da jaruma Momee Gombe. Momee Gombe, muna so ki tsaya ki mana rawa ta gani ta faɗa, domin masoyanki suna nan suna dako su ga wace iriyar rawa zaki a cikin wannan gasar rawar da muke gudanarwa a halin yanzu. Don haka bismillah. Kai Momee Gombe, gaskiya wannan rawar taki ta yi matuƙar kyau sosai, amma a yanzu haka ina so ki maimaita min wata rawar domin ki ƙara samun maki mai yawa. Don haka bismillah. Gaskiya Momee Gombe, wannan rawar taki ta yi matuƙar kyau sosai, don haka na baki maki 70. Ki zauna a gefe. Yanzu bara mu koma go Rakiya Musa. Rakiya Musa, kin ga yadda Momee Gombe ta tsaya ta zage dantse ta mana rawa ta gani ta faɗa domin ta ci wannan gasar da muka saka. Da haka ke ma a yanzu haka masoyanki suna nan suna dako, musamman na ƙasar jamhuriyar Nijar, suna so su ga wace irin rawa zaki taka a cikin wannan gasar da muke gudanarwa a halin yanzu. Da haka ke ma ki tsaya ki mana rawa ta gani ta faɗa. Da haka ke ma bismillah. Daga kallon ka nake son ka da baiko. Kai Rakiya Musa, gaskiya wannan rawar taki ta yi matuƙar kyau sosai. Gaskiya rawar nan ta burge ni sosai matuƙa. Amma yana so ki maimaita min wata domin ki ƙara samun maki mai yawa. Da haka bismillah. Kai Rakiya Musa, gaskiya wannan rawar taki ta yi matuƙar kyau sosai. A yanzu haka na baki maki 60. Ki koma gefe ki zauna. A yanzu haka bara mu koma gun Maryam Yahaya. Maryam Yahaya, kin ga yadda waɗannan jaruman suka tsaya suka yi mana rawa ta gani ta faɗa, ba don komai ba illa su ci wannan gasar da muke gudanarwa a halin yanzu. Da haka ke ma a yanzu haka masoyanki suna nan suna dako su ga wace irin rawa zaki taka a cikin wannan gasar da muke gudanarwa, domin masoyanki farin ciki suke su ji an ce Maryam Yahaya ta ci wannan gasar da muke gudanarwa. Da haka dole sai kin zage dantse kin yi rawa ta gani ta faɗa domin ki ci wannan gasa. Da haka ke ma bismillah. Kai Maryam Yahaya, gaskiya wannan rawar taki ta yi matuƙar kyau sosai, amma a halin yanzu muna so ki maimaita mana wata domin ke ma ki ƙara samun maki mai yawa. Da haka ke ma bismillah. Kai Maryam Yahaya, gaskiya wannan rawar taki ta yi matuƙar kyau sosai, da haka na baki maki 80. Ki zauna a gefe. Yanzu bara mu koma gun Nafisa Abdullahi. Jaruma Nafisa Abdullahi, a yanzu haka masoyanki suna nan suna dako su ga wace irin rawa zaki taka a cikin wannan gasar da muke gudanarwa ta gasar rawa, domin a yanzu haka masoyanki suna cewa ke zaki lashe wannan gasar da ake gudanarwa, domin kin kasance tsohuwa a masana'antar Kannywood amma kuma kamar sabuwa. A yanzu haka muna so ki tsaya ki mana rawa ta gani ta faɗa, domin masoyanki su yi murna kuma su tafa miki idan kin ci wannan gasa. Da haka ke ma bismillah. Kai Nafisa Abdullahi, gaskiya wannan rawar taki ta yi matuƙar burge ni sosai, amma gaskiya muna so ki ƙara maimaita mana wata domin ki ƙara samun maki mai yawa. Da haka bismillah. Kai Nafisa Abdullahi, gaskiya wannan rawar taki ta yi matuƙar kyau sosai, da haka na baki maki 90. A yanzu haka Nafisa Abdullahi ita ce ta cinye wannan gasar rawar da muka gudanar a halin yanzu. Da haka masoyin Nafisa Abdullahi sai ku tafa mata, domin a yanzu haka ita ce ta lashe wannan gasar da muka sa ta gasar rawa. Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha tamu ta Matashi Ne domin samun zafafan interview comedy da zarar mun dora. Kada ku manta ku danna mana subscribing sannan ku danna ƙarara domin samun zafafan interview da kuma comedy da zarar mun dora. Mun gode.